har yanzu dai kuna ci gaba da kasancewa da masu wannan shirin mai suna siyasar ka yan tsaka wannan gidan TV sauran tuwo ta dauki nan kama kushi a tare da ni dai ga baban mu zan ce shi ma na da wani lokacin baba gora mu sani me ne sunan to baba malam Bello Musa shin ko me zaka yi cewa game da siyasar da zaka ko kuma ce me ranka kan siyasar kasa baki da muna da sha'awa kan wannan shugaban kasa namu da yau amma irin yanayin da yake tafiya da jagorancin jama'a kuma yadda ra'ayina yake sha'awarsa kamar yanayin da yake tafi da kasa ina fatan Allah ubangiji ya sa ya samu dorewa ya huce a wannan tondin da yake kai na gaban da ake neman Allah ya bashi amma baba ko shin za mu sanin me dalilin ganin zaka yi son babu wari wuce sakamakon tana suna complain akan cewa mulkin sa gaba daya an rasa gane ni a guri na ba takura bace rahin fuskantar dan adam kamar yadda nake ganin sa a ra'ayin zuciyata da irin yadda yake tafi da harkokinsa makiya ne wanda ba sa son ci gaban ƙasa su suke kawo wannan talanjin din kuma a yadda yake kafa ƙasa da yadda yake tsara ta abu ne wanda yake son ya ɗore ya dawo da martabarta a ƙasashen duniya gida kuma mu samu ni'ima mu samu kwanciyar hankali idan ka duba za ga cewar shi ne shugaban da yake neman asusun gwamnati ma ya samu sannan na biyu yana son noman nan najeriya muna da ƙasa mai daraja komai ka dora mata sai ka ci to amma waɗansu sun kashe ta hatta noman da aka dora ta a kai tana da shi da duba shugaba audu ba ya tsara mana tsarin noma amma waɗansu suka zo suka durkusar da shi har aka ɗauki ruwan ma aka bai federa don faɗuwa a ganin ya kamata a ce mai ta addu'a Allah ya bashi dorewa tabbatacciya ni a sha'awa ta ma ina fatan Allah ya sa bayan ya gama ton din gaba Allah ya sa a kawo wani tsarin mulki a gyara ya zama shine shugaba da isha biyu da fatan Allah ya dora da haka amin to ba mun gode amma yanzu baba kana ga wani irin kira zaka yi yan maluma kuma ce ga mu matasa akan saboda zabe tuna tin mutu kamata ce mu sanya za mu zabe wanda ya dace saboda magana koyo kuma irin wannan yan shashaya kuma yan kwaya kuma irin masu wannan siyasa wani jan hankali zaka yi yan kwaya ko kwance masu wannan siyasa ina ta addu'a da fatan Allah ya sa fata na ne ba sa sa ƴaƴansu ƴaƴan wa'yansu suke baiwa kaga ƴaƴan wasu nan da ake baiwa wani abu su je su zagi mutane su fito da makamai munana wannan ɓace ne ba daidai ba ne kamata yi a ce in za a fita a dinga fita a cikin natsuwa wanda in ka gansu kai sha'awa amma ni har ba na son ga 'yan bangan siyasa sun taho za su je wani guri domin in na gansu kaucewa nake mota nake tuka amma idan na gansu nakan nemi in yi fakin domin ni in ga mun rabu da su lafiya kar a samu wani sabani ma in ce na bada labari to baba mun gode